himmar shehu, himmar shehu, himmar shehu. Da'iman failar shehu mu muna nan a cikinta, da'iman failar shehu mu muna nan a cikinta. Fariyin matubara ma'agaji zan daɗayinta, muna nan a cikinta. Ƙara siratin kagun habibu mafuskanta, muna nan a cikinta. Ali wa zabban sa Fadima Zahra adanta, muna nan a cikinta. Shehu Ahmad Tijjani da'irar taka na huta ya atiku muradi na godiya ta ajiyo ta. Da'iman failar shehu mu muna nan a cikinta. Baba kai ne na gani ni ya na ce ɗiya zaɓinta, muna nan a cikinta. Kai kaɗai ni na sani ni shehu kamis mafakata, muna nan a cikinta. Shehu kai ne asalin duko uwa ko kwaɗiyanta, muna nan a cikinta. Da'iman failar gausu sabi'una a cikin da dugu ya digirin tsiya banka nisa na kasanta. Da'iman failar shehu mu muna nan a cikinta. Shehu kai ne suturar duko abi ko a makanta, muna nan a cikinta. Na yi murna da gani na failati shehu cikinta, muna nan a cikinta. Sharrukan naji da dama kan masoya kujirata, muna nan a cikinta. Ba mu sallah suka ce wa har da sauran ku fahimta ga zina ga kuma kamar duk muna yi suka furta. Da'iman failar shehu mu muna nan a cikinta. To muna so ku rubanya kar ku fasa na faɗe ta, muna nan a cikinta. Da'iman ba mu bari shi kun ji 'ya'yan matsiyata, muna nan a cikinta. Kai mu je alillahi kar mu gajiya a cikinta, muna nan a cikinta. Nasara na a gurin mu na faɗa na ta kai mazaje mu cira da shehu ne rabbu kadaita. Da'iman failar shehu mu muna nan a cikinta. Ko uwar me za a yi mashehu shine na fahimta, muna nan a cikinta. Baka jin yaran ka juya gargaja za ka tsiyata, muna nan a cikinta. Kai na ka kabar na wa shehu ne je ka fahimta, muna nan a cikinta. Wasu coci wasu rana har kashi shehu cikinta, wasu sane wasu naru wasu ma babu fahimta. Da'iman failar shehu mu muna nan a cikinta. Duka kowa daidai da shehu ne je ka karanta, muna nan a cikinta. Ka maso dai kai zance dan uwa sai ka kadaita, muna nan a cikinta. In ka gane kai so sai dai in yas ya fi fahimta, muna nan a cikinta. Shehu ba zai fasa nau ba kai rike so ka azurta kai masa ka ji ware can failatu ba ni barinta. Da'iman failar shehu mu muna nan a cikinta. Kai ka gane halaka tana ji ruwan kabarinta, muna nan a cikinta. Wai idan na halakan mami ya dame ka na furta, muna nan a cikinta. Kayi aiki na gaban ka na wakan gwamna rike ta, muna nan a cikinta. Kuma gauta na in ya su salliman ko makabarta inda ni ma madara ni shugula TV shagalata. Da'iman failar shehu mu muna nan a cikinta. Babbakun wajibatin da sabi'un faira barata, muna nan a cikinta. Kar ku damu da batun su shehu na ke ta sufata, muna nan a cikinta. Shafa komai kaɗai da sai ka gano a cikinta, muna nan a cikinta. Kar ka wai ga ka rike gam dauriya za ka cira ta masu baki da kunu wa zamanin shehu fahimta. Da'iman failar shehu mu muna nan a cikinta. Dan idan ba gausun bawa ya zo yau da azurta, muna nan a cikinta. Ka gani ilmu da dama na ta samu a ƙasata, muna nan a cikinta. Duniya kin ji gane shehu ne rabba ki huta, muna nan a cikinta. Ka gani ilmu da dama na ta samu a ƙasata, duniya kin ji gane shehu ne rabba ki huta. Da'iman failar shehu mu muna nan a cikinta. Lahira zan zo gare ki kama shehu ki azurta, muna nan a cikinta. Ayyuhal isa ya rajulmi muke yi mu fahimta, muna nan a cikinta. Na kwaran sai da ati kusan ka shine mafakata, muna nan a cikinta. Kan mata har da samari kar a bar mu a tashanta, o'owar shehu kurum da duba gibri makasata. Da'iman failar shehu mu muna nan a cikinta. Ya bu shehu ka dudduba baya ja shehu ya furta, muna nan a cikinta. Duba dan usmanin mu mimi ya je ka karanta, muna nan a cikinta. Ga razum dan sani zikirin shehu nazarta, muna nan a cikinta. Ga atiku muradin mu shehu ne yayi masa gata kai ka kusa ka gano shi matanin shehu nagarta. Da'iman failar shehu mu muna nan a cikinta. Je ka duba shehu al'adi murtane je ka yi zata, muna nan a cikinta. Je ka bar na ka dudduba ga batuyin mu fahimta, muna nan a cikinta. Kai musaddi da gwarzo ne in yaska bareta, muna nan a cikinta. Ta jiyo saramu na makoya kansa na jiyo ta gane yau ne na san mu godiya ta na dado ta. Da'iman failar shehu mu muna nan a cikinta. Je ka birnin katsinan mu shehu Jafar ne gadanta, muna nan a cikinta. Godiya mun maka kai maga surun bai matsayinta, muna nan a cikinta. Wanda ne inda da kauna umarin tura da deta, muna nan a cikinta. Ga ka kai ma a cikin mu Usman je a kula ta bambarin shehu Ali sisa gwarzo mafakata. Da'iman failar shehu mu muna nan a cikinta. Duba sarkin mu Kano ma
da kiyama duka ne shehu cikin ta sama kasa ya ka iska ga ruwa na a cikin ta yayin failar shehu muna nan a cikin ta gashi zafi gashi sanyi duka yanayi na fahimta muna nan a cikin ta gashi ne gashi kai ne gashi ta ne la'adata muna nan a cikin ta ga fari gashi baki jahar da kore na fahimta muna nan a cikin ta ga wuta gashi a janna shehu ne ni na fahimta mun yi murna da zuwan ka failatu yau a kasa ta yayin failar shehu muna nan a cikin ta ga adam gashi asisi ka fito nuhu kadaita muna nan a cikin ta ka fito ma Ibrahim Yusufu ma a rufe ta muna nan a cikin ta ga Musa ga Kayasa almasihu a dade ta muna nan a cikin ta kai launi da kaloli kai Muhammad akula ta kai sifaka da dagu ya fasu kai ne ka fito ta yayin failar shehu muna nan a cikin ta tanda tanga ka kaula rabba Allah ka kasanta muna nan a cikin ta shehu tuba a gare ka abuwa kan mu barata muna nan a cikin ta na gani nan a kasa ta shehu ta kaya kasanta muna nan a cikin ta baba arba shi ma Ahmad yaya azurta duba yaron baba shi ma sirrin fata ya rike ta yayin failar shehu muna nan a cikin ta ga khalifa Nasiru sai Abubakar Sha'iri reta muna nan a cikin ta kai dodo namu MD ya shehu dan addi kasata muna nan a cikin ta ga sike yanti da buba gausiya ma ya fade ta muna nan a cikin ta duba komai gausu shi ma nura biro a cikin ta ga sahu baya nazifa dan agwagwa mu cira ta yayin failar shehu muna nan a cikin ta ga su dan fadi mana mu ga khalifa sisanta muna nan a cikin ta ga su maulaya na sisa ga alisi da barata muna nan a cikin ta ga butuyi na gwaska ma lambarin shehu na zarta muna nan a cikin ta shehu ka gan mu dukan mu kai kadai shehu na furta shehu kare mu da sharrin yan siya masu siyata yayin failar shehu muna nan a cikin ta babu dar babu ko tsoron shehu ne kai ajiye ta muna nan a cikin ta kukar mu muna san saran tsuwa ta na fade ta muna nan a cikin ta ko wuya ko kuma dadi shehu ne kai na fahimta muna nan a cikin ta ko talauci da kuɗi ma babbarin shehu na furta shehu na ce shehu ne dai a jira ta yayin failar shehu muna nan a cikin ta la ilaha illa shehu gausu sabi'un ka kula ta muna nan a cikin ta na yi tuba a gare ka shehu a gajeri na furta muna nan a cikin ta samiya ko su sansani tsaron shehu da yinta muna nan a cikin ta dan isar shaggi biri madan fitoyi a kula ta shehu dan Usmani dan marazin mashiga ta yayin failar shehu muna nan a cikin ta na fake na yi fakewa dan razakin majalunta muna nan a cikin ta shehu dan shehu su saram na fake shak mushirinta muna nan a cikin ta na yi kamu da musaddi dan na gana ajiya ta muna nan a cikin ta shehu dan shehu mai hula dan da almajir matsaya da shehu dan mi kalar saurin ka shak kabiru a dade ta yayin failar shehu muna nan a cikin ta shehu dan mi shehu adi gubuci na rike ta muna nan a cikin ta shehu ni barna alaka dan fatiya sutura ta muna nan a cikin ta shehu kara dan umani karba aiki ka jiyo ta muna nan a cikin ta shehu kai mun dan ado na shakati kuma faka ta shehu da mun sutura ka shi na ce iya shimfida ta yayin failar shehu muna nan a cikin ta ruwa ta da kushewa da'iman bari na furta muna nan a cikin ta ya muradi shehu kamis godiya ta na dade ta muna nan a cikin ta shehu zawi ya kula min kamisiya a kula ta muna nan a cikin ta bayirar soke ban ka dukula mu a kula ta shehu na duba bashir na lamarin sa a kula ta yayin failar shehu muna nan a cikin ta shehu tijjana a duba baya gumbara wanin ta muna nan a cikin ta shehu duba Ibrahim fairar rinji a kula ta muna nan a cikin ta shehu duba mai kiɗa na gashi nan isa a raita muna nan a cikin ta ga bashir nawa ya furta ya rike baya barinta muna nan a cikin ta shehu tijjani Ibrahim baya gumba muna reta muna nan a cikin ta kai muje ku muje o shehu ne dai sutura ta muna nan a cikin ta ga Hafiz ga Musa ga sa Abdul sun rike ta muna nan a cikin ta Umarina da Shafi'u ga Mubarak mu cira ta muna nan a cikin ta na gano Abba Salim na Mustapha ta suna ta muna nan a cikin ta ga Suleiman mun tara hankali ga Alina ta muna nan a cikin ta mata ce a rike gan godiya ta a gare ta muna nan a cikin ta Bakari da sun kama Fatima ba su barin ta muna nan a cikin ta ga su Zainab da suna na ga Jamila a cikin ta muna nan a cikin ta ga su Mayya da Fatima har Naja'atu sun bi ta muna nan a cikin ta ga su Marfu'a da Saiba har Usaina kai alkinta muna nan a cikin ta ga Habiba su Firdausi Badariya a cikin ta muna nan a cikin ta ga su Aina Usu Dausi ga Yasira Kudita ta muna nan a cikin ta ga Siban da Khadija Ummu Kana a cikin ta muna nan a cikin ta shehu na muka dube mu yan rinji na a cikin ta muna nan a cikin ta duba kowa duka rinji ga mu nan da mun rike ta muna nan a cikin ta sabi'un faira ya furta shehu kamis mafakata muna nan a cikin ta sannan sau hutu gaji da sabi'un faira ya yi ta muna nan a cikin ta ya muradi a kula mun shehu kamis matsayata muna nan a cikin ta shehu kamis
labarin yake wallahi kad gafani hubbu dinan ila yawmil qiyami yes